بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da wannan karatu a cikin wani littafi mai albarka na Alƙa'idatun Nuraniyya. A yau za mu tashi a kan wannan harafi na ɓa, ɓa fatahataini on, ɓa kasarataini ɗin, ɓa dammataini un, ɗon, ɗin, ɗun, ra fatataini ron, ra kasrataini rin, ra dammataini run, ron, rin, run. Wannan harafi na ɓa shi ma ana karrara shi, ba a cewa ɗa, ba a cewa ɓa fatataini ɗan ɗa, sai dai ɓa fatataini on. Haka shi ma ra'un ana karrara ra'un. Bambancin su kawai da ba'un, shi ita ra'un akwai yanayin da ake karrara ta, akwai yanayin da ba a karrara ta. Idan muka ci gaba da karatu insha Allah, musamman waɗanda suka shiga ajin tajwidi za su ga wannan waɗanne ƙa'idodi ne ake bi don karrara ko rashin karrara ita ra'un ɗin. Da haka dai ra'un a nan za a karrara ta, a ce ra, ra fatataini ron, ra kasrataini rin. A wurin kasra ba a karrara. Ra dammataini run, a wurin damma ma ana karrara. Sai nun fatahataini nan, nun kasrataini nin, nun dammataini nun, nan, nin, nun. Lam fatahataini lan, lam kasrataini lin, lam dammataini lun, lan, lin, lun. Dad fatahataini don, dad kasrataini din, dad dammataini dun, don, din, dun. Idan ba ku manta ba, kamar yadda muka faɗa a karatunmu na baya cewa idan muka cimma wannan harafin za mu yi magana a kan bambancinsa da ke, akwai bambancin da ke tsakaninsa da harafin dal. Shi dal ba a karrara shi, sai a ce da, ad, da. Ana faɗa ta ne ta hanyar amfani da harshe ta idasa shi na sama, ad, ad, da, ad. Shi kuma dadun harshe, gefen harshe zai je wurin hauro na gefe wanda ake ce ma turaku, hauro na gefe. Wa'inda wasu a wata Hausa ana ce musu matauna, su ne molars da kuma premolars. To harafi dadu za a karanta shi, to harshe zai je wannan wurin, ad, ad, tare da karrara ad, ad. Da haka dalun ba a karrara shi, dadun kuma ana karrara shi. Ya fatahataini yan, ya kasrataini yin, ya dammataini yun, yan, yin, yun. Idan kuka lura wannan ya ɗin ba ta da wa'innan ɗigagan, to ko da ba ta da shi, wannan kaɗai ya isa a gane cewa wannan ya ake nufi. Shin fatahataini shan, shin kasrataini shin, shin dammataini shun, shan, shin, shun. Jim fatahataini jan, jim kasrataini jin, jim dammataini jun, jan, jin, jun. Kaf fatahataini kan, kaf kasrataini kin, kaf dammataini kun, kan, kin, kun. To za mu tsaya haka insha Allah, sai karatunmu na gaba. Muna ɗauka karatun ne a hankali saboda masu fara a matakin farko, kada a ja da yawa ya zama karatun ya musu yawa. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Kada a manta ga masu buƙata karance-karancen mu wanda suna so idan suka yi a riƙa saurara musu, a duba musu,
to sai su yi magana ta WhatsApp, number muna nan da muka sa domin yin rijista su fara karatu in Allah ya yarda. Allah ya taimake mu ya mana jagora. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.